Hasken Arewa Renewable Channel. Barkanmu da warhaka. Maraba da shigowa tashanmu na Hasken Arewa. A yau za mu koyi yadda za a ɗaura fanal a gida don ya sama muku da cajin batirin da suke ajiye muku wuta, ku yi amfani da shi ba tare da kun biya ko sisi ba. Abin da kake buƙata idan za ka ɗaura fanal. Kafin mu fara bari mu lissafa muku abubuwan da za ku buƙata. Muna buƙatar farantin sola wanda shi ake cewa fanal. Muna buƙatar charge controller wanda shi ke kula da zirga-zirgar cajin da ke shiga. Muna buƙatar inverter wadda ita ke juya wutar zuwa ta wadda za ku yi amfani da shi a gidaje. Muna buƙatar batiri wanda shi ke ajiye batirin cajin. Sannan muna buƙatar wayoyi da connectors wanda za mu yi amfani da su. Sannan muna buƙatar ƙusa da kuma screwdriver don mu kafa abubuwan namu. Sannan gurin da muke buƙata shine ko saman rufi ko kuma farfajiya inda za mu jirkita farantan solanmu yadda za su samu rana za ta ringa taɓa su. Sai kuma ɗaurawa. Ɗaurawa shine za ka shirya ko ƙarafunanka ko kuma kayayyakin ko saman rufi inda za ka ɗaura fanal ɗin naka. Za ka saita shi, za ka kaikaita shi yadda zai ringa kallon sama, ya ringa ganin rana. Sai ka haɗa wayoyinka. Bayan ka haɗa wayoyinka sai ka haɗa su da charge controller. Daga charge controller ya tafi batiri. Daga nan shi kuma jikin batir ɗin za ka jona wayannan inverter ɗin. Daga nan kuma sai wuta ta zo ma inda kake, ko gida ko kuma wajen aiki. To bayan ka gama wannan duka, to sai ka gwada ka gani shin aikin naka yayi ko bai ba. To idan ka gama ka tabbatar komai yayi, ka duba komai yana tafiya lafiya lau, to alhamdulillah abin nema ya samu. Shi kenan ba kai babu matsalar wuta. To yanzu idan kun ji daɗin shirinmu muna buƙatar ku yi mana liking, ku yi mana subscribing, ku kuma kasance da mu a shirika na gaba domin ƙarin samun wasu bayanai na